jajibin mutane ba addu'a suke ba, wannan kuskure ne a rayuwansu. Duk abin da kake bukata na alkhairi ka roki Allah, ka koma izuwa ga Allah subhanahu wataala. Me yasa ba ka iya tashi cikin dare kai nafila kai addu'a ba? Me yasa ba za ka tashi kai ibada ka ambaci Allah subhanahu wataala, kai zikiri ka daga hannu ka roki addu'a, ka roki Allah ta'ala ya biya maka bukatunka ba? Me yasa kana da damuwa kuma kake kwana bacci har gari ya waye, da rana kuma kai ta shiga nan ka fita nan ka fita nan? Sau nawa kake addu'a din? Sau nawa addu'an nan? Ko duniya ka roka Allah sai ya baka lada? Duniya dai ka ce, ya Allah ka bani kuɗi, ya Allah ka bani kuɗi, ya Allah ka bani kuɗi, ba ita ce addu'an da kila wani ma yana jin kunyan yayi ta ba? To itan lada za a baka in ka yi ta, ballantana wasu abubuwa daban wanda zahirin su ba haka bane. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala yana kiran bayinsa da su dinga wato roƙonsa. Kuma duk wanda ya bar addu'a to zai koma roƙon mutane, duk wanda ya bar addu'a zai koma wajen bokaye, su za su dinga masa, su ce masa kaza, su wai shi yana so ya tari abu ne, a ce nan akwai matsala, ai matsalan kaza ne, sai kai kaza. Ko ka san gaibu ne, ba ƙarya yake maka ba? Ƙarya yake maka. Saboda haka wani malami ya ce, duk wanda kaga baya addu'a kuwa to zai dawo kuma yana dogaro da mutane ba dogaro ga Allah ba, amma in kana addu'a shikenan.